wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan minbari hudu ba juma'a fa yake sai ga Hassan da Husaini sun taho da yan jajayen kai haka a musu kwalliya yayi kyau sai annabi ya katse hudu ba ya sako ya dauke su ya rungume su sai ya ajiye su sai ya ce jama'a kun ga abin da Allah ya faɗa yayi gaskiya yace inna ma amwalukum auladukum fitna yace wallahi da na ga yaran nan na kasa hakuri sai da na sako na dauke su na rungume su zuciyata ta yi daɗi sannan na ci gaba muku da hudu ba akwai lokacin da kuma yake sallah ya yi sujada kasan mutum ya sujada yara za su ga cewa bayansa kamar ya zame musu wani doki za su hau ta ko yaran ne suka hau bayan annabi sallallahu alaihi wasallam Hassan ya hau Husaini ya hau shikenan aka zauna aka daɗe ba dago ba shiru yana na cin sifatu salatin nabi sai wani cikin sahabbai ya dago ya gawai ya aka yi wannan sujada ta yi tsawo da yawa sai ga ashe yara ne a bayan annabi sallallahu alaihi wasallam sai da aka gama yaran suka sauka dan kansu bai kama su ya ture ba bai tunkuɗe su ba sai da suka gama wasansu suka sauka sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ku ga na tsawaita muku sallah ko sujada abin da ya faru ƴaƴana su suka hau gadan bayana suke wasa so kan na tashi su faɗi su ji ciwo shi yasa sai na haƙura sai da suka gama wasan suka sauka dan kashin kansu sallallahu alaihi wasallam wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya dora jikokinsa ɗaya anan sai sun baci kumatun wannan sai sun baci kumatun wannan sai ga wani mutum ya zo daga ƙauye sai ce haka kuke wa yara ku zaunar da su akan cinyar ku sannan kuma kuna sumbata kumatun su yace an ba haka muke yaro mu yaro daga mangari sai duka sai rankwashi ai mu ba ma sassauta yaro sai annabi sai ya ce aiko shi ya fa a cire rahama daga zuciyarka yunza'ur rahmatu min qalbi za a cire rahama daga nan ake koyar rahama bai taba sun bata ko ɗaya ba shi yana mamaki wai yaro ya ake wa yaro haka kuma sahabbai za su zo wa annabi sallallahu alaihi wasallam da ƴaƴansu ƙanana jarirai annabi ya dora akan cinyarsa ya yi wa yaro ta haniki ya sa masa suna sai wani yaro ya tsala masa fitsari sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yugsalu bawlil majariyati wa rashu min bawl sabi yace ku kawo ruwa aka ruwa yayyafa aka dauki yaro aka tafi da shi akwai wani mutum da yake zuwa da ɗansa ɗan karami yana bin sa a baya shikenan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya gansu yadda suka shaku da uban da ɗan sai rannan sai bai ga ɗan ba sai tambayi uban me ya faru aka ce ai ɗan nan ne ya rasu sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a kuma ya masa bushara da cewa duk wanda ɗansa ya rasu ya yi haƙuri za a gina masa wani gida aljanna za a sa masa baitul hamdi kawai gidan sunansa baitul hamdi haka za a rubuta a ƙofar gidan baitul hamdi an keɓance shi ne ga waɗanda 'ya'yansu ƙanana suka rasu suka bawa Allah suka saki zuciyarsu